saboda lokacin da nake da juna aka dauke ni shirin nan na shiga ina da wata biyu to duk kudin da aka bani nake amfani da shi in ci zogale ne in dan yi dai abin da ya kamata kwai wake in yi amfani da shi har Allah ya sa na haihu lafiya da na haihu Allah da ikon sa ina haihuwa da na fito da wanka ko minti 30 yaro na bai ba na fashi fara bashi nono wallahi ban taba bashi ruwa ba sai da wata 6 a wannan ilimi da na dauka to gabaki daya duk yaran da na haifa na haifi 9 shine na 10 amma Allah da ikon sa babu wanda ya kai shi kuzari da lafiya a ciki kuma ba wanda ya fihi wayo da ilimi har yanzu a amfanin da nake ganya shi kin ganshi dan yara da ake ba mu 4000 saboda haka he nake adashin 1000 duk wata na dauki naira 1017 da na dau 1017 sai na sayi tinkiya Allah da ikon sa tinkiyar lokacin da na siye ta ashe tana da ciki sai ta haifi rago mu ta haifi dan tarago na zo na agun babata take da mun da na karbe ta sai na siye da ragon 46000 da na siye 46000 sai na bada 6000 kyauta nan 40000 sai na zo nan mai gidana sai ya cika min 10000 sai na hada na sai injin markade to yanzu wannan injin markade da nake amfani da shi burke jihajiya an gaya miki kin ganshi dan injin a koda wani lokaci ina alfahari da wannan kungiya abinda ta mun to wallahi shi yasa bazan taba manciya da wannan shirin abinda yayi mun ba har yanzu har gobe ina amfana da shi kuma ina alfahari da shi mu alhamdulillah wannan shiri ya riga ya gama mana komai wallahi tallahi mu wannan shiri babu abin da zamu ce masa sai dai godiya saboda har yanzu muna nan muna amfana su kuma tinke tana gwa mahaifiyata ni amfana mahaifiyata ta amfana kuma wallahi ni alhamdulillah wannan shirin ma kawai ba abin da zan ce masa wallahi sai dai godiya kin ga injin markaɗan nan gashi nan yafi gani yafi ji wallahi yanzu haka yaron a makaranta yake na sa shi a makaranta wallahi wani lokacin da ake mai nufin makaranta farko ma da za a sa shi wallahi da kudin aka mai registration na makaranta wallahi ni alhamdulillah mun mura wallahi ba abin da zamu ce mu sai dai godiya.